بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين رب إسراء لي صدري ويسر لي عمري وحلل أحدثا من لساني يفقه قبلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي نو ونبسكو سكوني في وقتنا في كلمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واجمعاً شقوبا wala nya gana be ga gajuman di allah na kino a nasu taheri bu ne gadi allah no kise dunu akheri khairi <muchas> akheri allaga na ya na suda halle <muchas> masala <muchas> bego goma kenni haɗa marin me na diga me impolingen ko nayi anga keɓe kono aɗa keɓe gan chonɗom mena igaheti ɓani uo wallahu subhanahu wataala walla anga keɓe kono aɗa yan go len gahe ti ɓani o allau subhanahu wataala a geta ya ayyukan laji na aminu bala'iju laimin na lima ta kola na mala ta fa'alu na kaburan an da allah yan ta kola mala ta fa'alu mumminin karbenu ga khilati mummina unga manna raga hankono ki be araganti ki be dabali daga ke tabi be bai atoni nufu bin iyadi rahimahullar a bakar ni hila di njikuku runyadi a ke adimini misali kino yere kundo ati ko teme mwuo muni huawa muni hulu ai wa ahilu ni ma TEME teme nnimeni ya e, kwuri nde nganya nyana tikibe goli gwelinyanbu ni bote mise misengayi aga yillen korini walla ga sei juran korini taganɗanonga gollinitai oha kaja awa nahala awarini higeɓede watini arabu ngatini nahala sahabu al matara sabbo hu nahala tobulle adi jinkori allahu subhana wa tala agana mullana kammel ligi jike naari sox tobullen kamma tobulle ke do jike na daga ana hiri dagana kati dingiran alla gedira muru kammen nantexe no xu keɓe anda kinanonga ana jike kori allahinne n ganpagahe agan jike kunturayananaga wowo kanmatabani kancado daga ana kori nayankandi yankamogoɓe agan ciritoi anto kompon kenudini anto sogohonunka bonondini illundo ittu jikena yanke anti kosono ke ngan pagahe agan yankana kunturan make ai ana tolunu koso ana batimanon koso ana illi lolin ton koso mi tobuleke akeyani awa illekeori jike korini eh, kori eh, ati hadamaren men na magana ko temen mogo temen gollen ni menia yu hiriju daqiqa ana jura senna na kemgbagand kati tsoro Angana teme Angana ili jura hutu na akupa teme nnakon na yonko yonko jura kebe raganya na hutonga a raganya na hunden a jura mulilirika na bagand ka ka a mene meni gardena tikitini meni wo woye musse nukhala dehe o benuga di ado abagiju benuga il, ilijirake nukhu ndi dokoto Do ho, koto ilijirake nukhu ndi holbrook anakungar di kebere haka di hostel na inye baga di kata nke nha ma o benuganu holburon haka anakungar da haka abagwa haka di meghalemun ya munya togino gondi keta kabira ati haramaten men na magana kenga an ken ga mini deɓerni ati tugrajuna lhikima ka magana ƙaga digan nchire digan parampere hikiman ɗigamei aƙaga kenya bagandini min afwahi com akarakundi agana digamu masallah wa yabuka ll au le qilli bone mesibo hi dansen ton do hi buruburu ana kummara f agana kummara fi suduri kuma ƙa gijimun nogonti fudail bnu iyade adi ki ako ati hadamatinmu ka seɓeri kamaka temen gollen deɓeri kamaka temen kawaran naku korin ɗenga yanati temekeɓe kamaxa ken kabaran nagun parce que temen ni ho jura mullen ya bagandini sella nga soronda ana ho burunga ana kungarde inogondi hadamaden men ƙam maga nannene ke ga digancennen do hikimandigamen ya kono ka an nogo ke buruburubure ñani amaga ken deɓerede aan nag maga ke deɓeri paceque an gana ke deɓeri macibo yana noƙondi macibo nu benu ga noƙondi macibo buru pace an pagadi du haranporondi na dusurondi ti an digan cennu kui mai kiɓi ga nogo kedi kenni ho burenna atan na maka ken ɗeɓeri angana ken deɓeri meni nan kitana hayanu hilliyani haɗamaren men ga wallonati ngallanu hilliyani haɗamaren men ku ngallanu hillini koɗo koi kenni anpunu haɗamaren mu ku nan payini hayinɗana hillan ɗi ni kanga an kamar kebe gidanta ga allahu subhanahu wa ta’ala. Allah kawai fa’ayi ne! Allah nan fa’ayi ne kan mawa an larkin suron na an fayi ne kan mawa an narkin katu! hain da nuhili ga kitan zahara wa batina an cella dan Kuwa kwanan iri dingira nuna walo na cire adam bambure Kuwa irin da hillan dinna ina fahini tukunin hillai ha no ku hille ha da marinmu in kuna fahini kan dingira yanzu ila zahirika hadamaren mu nan cellan yahaini an puno hadamarenmu an ga kiiɓe kono ikunni kenya terin kana an yetiranmogo antere mogo gollu beno an ga bangani sellan ga ikumpaini kati kenyai wala haaliqo kattagandana koore ke allahu subhanau wa taala yanr ila batnic a a kena an gundo ke a haini de soro yage gan ti kebe gundo ke keve marantenga yo kindi soro yagenti kenga ma allah ke ae ani kenga al la kengan paini ta an gundonga sorongan painita an celan ga kevire keageni فهجر عند كروس عند تانغا أن تزينا محل نجر الناس أن ما قد جاء سرّم في دينك حرام وتخبه محل نجر الله سبحانه وتعالى ولا وتقبح anna magadaga eriyaondi alla ga alla dingira kebe walla allagan paniti dingiraka ingirkebona kgngundo k magadaga keyaga telea mnia kga telea haburena sornganpaniti dingirake keaa haranperena a kdberd kbr andi soron doro nan koto allahu subhanahuwataalai andi soron doro nan koto allahu subhanahuwatalai beira andi soron payindi dingira andi ken paramporondi ka al lahayindi dingira andi ken ngeriyogondi andi ken bonondi maka ken deɓere kin kinya ni keta fuka na ngwalli an yi ngwalli an nanti magaragan nan ti an gwalleke an ba Allah su ba hannu huwa ta ala a tserebe ni ta ngwallekai walla mbala na hannata ngwallekai la allahajun allah hajjunta ke an a nkenya haju ne an gole ke alake mfa hajjuntai kebara na to na ti an gole ne da nyimmiada kenya ganayi a geta mara an turu kohayi ndi ke, ke ha doro. magha kenya haramforon diddina allah hain diddin ke yi folate jaleh hamaka huwa hammin na hulubbin na sulak magha amfamin dabere magha amfamin laganyin kwallandi na dinkigie tsoron ninkanuta magha gwalikundun tsoron kan na magwabata Ikhwani yogo wanu nga kengoli niya Nina ngolita ta laga gemes Ngoli niya mogo laga gemes soro lingunga igin igi nkana Maka goli kundunga Soro nga ti ngoli niya mogo be gemalai kento kono nga ti ngoli niya mogo be ala ganti mini babu ne funna su sokolo mu taɓa liba an na atu na ndi soron jondon munyele meyele mine a sigira sikh kumbene iya doke okunbeni okunbeni halaiwa doke ina n ji ina n gadi yufi bu ma yakrahunaka qadan Irawankan kanna lengi kumbene ina kone kebira ampa minna qawanya na meni asa fol yakun hammika daima dudo koto ampa mike na nya ha fol hammuka daiman an mi kenan ya abada bada meniya keifa yuhibbo kala Allah ka an kanna mawabe kenyanya an fami na na kawo mini deberni Allah wa taala hannun otu alagi n kanna an fami na minna min na kawo mini deberni suron giyar allah su tala ta lagana kanu ba na allah hafiye a rai hadisi sa ti Allah farin inda ko sallallahu alaihi alaihi sallam nan di Allah na haramarren min kanu ana ko jibril alaihi salam nanti di ndi kati ta kanu an kana kanu jibril na ndi kanu ana ta ganci kan mun ta gano malaka enu suna katihula na khenu no khanu ya rab a suna khanu ana jibrila da katihula na in yan nka ndi yan nkwotten ana ayan nka ndi nyinya nkwotten di ala da khanu a na enya be su ya yi kebere an fadi allahu suba ha n'ubata ala khenu yinna. an laraga nkan nan magwabe ka tsoroku anke nan maganyar nan ti nan guli a ta guli yan surungin kanna ikhwani ihuwa ne mun hala ke hinibesu an gana-ahai ma a haguwa na iti tinge, mango lemmen gai a asiki selanga, lemmen abada abada bada haramar yana wure ta yugonu a seta yugonu a shi ta ne yana wura a wurin ta kai dini ga ngosisi Yo, anka duna dunard tarahankwuchie nga gobo katang dire ngada mba Hi yo ha yi ugwu a ninu kemgbe ganye mekota su a nkadi ne a ke nkadi ne a ke nkadi eni dunard ka ide nya ha na kalemere ha an leggerun hann tohukirun pillin taga ga banu muskina kunda nkita a leggerun hann tinayi yallika tinuwa angeni tuana diba an bono digamera ta ka tono na an hada kebe ya an kebire yi ile-ile na kundu a makhata na duna su ganda Andu a allahu suba ta'ala a ke nga nkanu makwabe kebere ake ki a gani wani gondi hamunanokwon di agagharamar men gulli gulli ke banga nan annamakontu gulli ke nyati ta ai a ganya gulli ke ganya gundo nyati. gole a ganya bange yana di ke nanya ta alayi a ga manya allahu subhanahu wa ta'ala tala an ba perdia perdi perdia kebe kware njani mako siri-siri-siri faso siri. soron soro mba nanti, ki kati na nti? ka ti sireni ka sireni anayi ji agha gole ke an cho ndo mme allawa halayi an ba anya na allala nasoron dunwa ndidu a nasoron dunwa allah subhanahu wa ta'ala ga ka ken kalaye an da ambayi gole na kafuwa o gana ke ham. wano ya odu kuros wadanda daga aye ga kuranan na kundi allahu wasu ba hannu ta lagata wa jami a jami'a haɗalla kacellaga dome kana futu domei ati wala tafarraqu kamaxa hete mei iquwan ke hete kundu unta gilli daima woga dangina kama uga kono hete ni me kempa kempanya silama gonno nogondi wo diga mundemu danguinei nanti me sibo hanahana hana begedi silami num kita asababu n kite xete yayi hakqilal lanundi mefuta xe ton ka xete bakkamei makame famuma bonengarini kenya uhudin gajangenga balau hillandi begeri woɗo alkiyama n kota woɗ alkiama ncannaxagan ta xa ñemene axa sababunkite xette yai kengeni saiɗna usman radiallah anu akirin ɗen cababungabugu xette keveti kem bala wunta yemene umman kama ila yaum alkiyama a Allah allaghari <rium> yankirin <molta> da ya katike kohio ebe dinna hete kama ga hete? ebe suna ncin me wahida ne jama'a ga nanyi dome hi kama iga deberini dome kin jamaga nari hete hilo si ko gurfu a keta swanin bala hana allahgama ku grouppe nu hilli dema a balau hanan nimeniya watu ƙorƙor kore ɓe farenga tangei mureyi salla lai wasallam agana kemɓe kim bani aga ya har hoɓure haɗama ten men ɗega kiyellakara aga wasanda jahannaballoyei kingati ƙoreaha yan kana ummake kamma hana balau sirenga kawa idu korusi na an dina wuri korona dinarari koronan bai uga wuri sasa kimbalau unikanga a kin grupu nikan a gurfin ana haiti kaganya tsaro hilli ake ka daga halli ko ime wata hana bai hasadu hasidagu. Hasidagu. hasidaku hasidaku fasiku gurfin hili. igiyi gurupu buwani direbe iga hete mai angaba huhu hu gole ya nga nha niyan di awa sanchene gule ya mwuo nhimmi a sanchinz bellerina gurupu unuku hili huhu gada awa adawa kurasi nkita na dinanta kurasi hana hana ba igi nye na Allah gama ku grupu nu de makadi nga nga yele mene hu hu i hunen kalle nyana halle Antaka ga khairi be mulli meda antaga me mulla i ku grupu nu hilli ke grupu bane ga khairi be mulli meda nga antaga ame mulla grupu bane nda Allah okay. faren kada ko wati hillandin ke ay hasida ko faren da ko sallallahu alaihi wa sallam ata ƙaranti iana muminina abbada manna kon kenu an gakinɗa keɓe angame kanna anduɗa an name kenu an ŋakinda keri bone ɓe anga konno anduɗa an name ƙoni an ga kinda ku gruppe nu hilli gana hetemei keta menin yana ko ho wan mulla bonen keni funenga e eh, katikula na nwine kanmu wasa za a eh, sanki-menyi eh, idi, idi e idimenya hara, eh, idi kundu idimenya kundu ganni umaridle na katiki aiketa allah nke katibakanu a fese-fese-fese adabere ta laye ki n jakancinan kwursi na duk ta a shinubala umarike allah ga t'o na meraga ugana gana kenka makotas Allah wasu talaga ta niti hain dinnaukuke bai kenge ni gini sandon meke dai problemin fatin lagyopeken yi hasidaku ke ni sasa farin sallallahu alaihi wasallam a ati hasida ne hadamar min gulli gana Ko imbe Suwa tsuwanye gana makwube Hete Ngananya. Abbala abalawa hananya haike Anari nya khadi di yago wadda aganyi idura ganara ganta kebe di pasenekuhun da hete ana sage hot de passe na agemenyi sago na kebe de passe passe ya nya meso sandenga keta ikhwani hete mbalawu yo kwa haike asababu sababu sababu nu woda betuna haina haya awa omaga mak tanjike sababu tanjike bone tanjike balau hete ngari niti ketuwa na giri ke misali bai kino yi na dancin dominan maganya ke maganya ko temen mugbo a ga ho sirena a ga tetano a ga awa akwari na katisoron akwoburen ranakon di an kaggolin nanya an nya na e a ya sirena na ya kundu na ya yi allahu ya ringa kebe ya wotu. na nkwata nke nga. na jike gwele kundu a ati ti allahi agasusa ɗe kebe di adinyati kenye. yi kebira uwa allahu subanta alayar yi-agha kebe uda-nha soro nya-agha ga ntaike nan churo dinanta soro nya-agha kebe uda-nha allaha ya agha ngaye sor yagenga allah allahu wa taala wakengalla nan koto soro kui me allah ga keɓe ngalla sorn kuntakengalla me ke keɓe ga ynkindi allahgeti ka kofu kamagaboge na amurun do nahayuncusurigi digan bane nogodi bati banedi ndike ni finyan serenge nge tan daga maga ille de a mota a bas daga ke ga daga kaaga illetini magaille adigamen ƙoton de alla geti ka kofu ati koyoya kaa kofu aga illetini ka maga hete a ah, aiti tontonun do pontinu lainaa qotondi ke ɓire qorona an gana sahanduku haya an na koronda an ga temen poto galledi a yonki ke aga kebe korini na bangandi soronda a golle haranperendo a digan paranpere soro yagenga kenga kaagediaw ɲegeme eh, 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 keɓe togo nogondi ko temen gana korinda aga ɲegeme keɓe to ko kurin da ana ima ana kence di Wala na daga anyan tana di Allah capar-jirage arahaken tikenya na lagana tiken khai kibi ga to doke dide soronga ga tattu allah lagana tikenya yalla lagana hannu yin na o kisi kwasomahin na o kisi hata-hatar hatayin na koronan un makanya da wa wa kundu wa kundu e, a Oda ke, ke tabi na kundu a ga daga kudin kadi meniko ati a anganya na ko a no makanya an na lenkan cire na manya a maka kyan dabar da kyan ni dan senya fasantatu ka lenkanyi nike bedi an ganyanya na lenkan cire na kumbenan manya a nke an gini-gini jeb-jebin da la lalra ko take bangaye lome na nya alihala nga kallon na kusan yi kin alihala da antatu kin na kusanya gullu lagarai a allah gani haramar mai laganati a wakil umar karon cebere umar ya oga junubu na jinubu bilantantakwado hal wonmaga karoga junubu biran ten togono du halle an gana ñagami andi soron ƙaran ŋundei andi hetehetee deɓeri andi kosoman kutu andaal lemmon karan wundei andan gurupeallemmon karan ŋundei kallendang ŋutu andi junubu yitten togo sikki a hohomasuranmaga ke anagetan danga ihjera anten muta wo junubaka la kaidi lhayati maga kara de nan junubun togo bire n tonten kamma nayan junubun birante maga duge kalaken ga gatiyada angana duge kalaken nga gati macibo ndan kita macibo aame gama sere kita gantani sere begaago an mogo maga keɓer a shi meni sababu ne ko ta yi na wayasi deberi, Kati ke banganta ga tsage abadan Kieni kanga ya siya kan teren dini kini anga tele gan takadi ya kenya ni bun heri hairi ko riko isu gani farin ta kunte sallallahu alaihi wasallam ala'uwa sugu be sugu banati su'ad ko rikokin cuge be bai taba na iwo go ti kullu unsa wa in taliti salamatahu ala ala'alitin hadabayin mahmulu kullum bani unsa ya kharirin meso a kinyar atinin ma'ani katiyya a wurin mini kwallo na tinye sargentin kemaka ya kharirin meso ko intaletis salamata hankisiyar ga gubuwa ga gilo muku su di eya kati a tattakuhi ati kingu gilo mogosudi yau muna ala ala te hadaba samba kanchole kota bani ani mahamul igangu tu na mchogondi samba kanchogondi ida anga tengene kale gerunga kaburona kebire makandu marasa ange mbe kundu ihangu tu kaburan ke kamma. an kenyanye su ganan dana korenya kalli ganya ta an wurin 10 100 inda ta kada kuren an na an na kara igwa hutu an togo kenyanye ko tabaani a hutun danu da nka hutu an kun ka togo kenyanye ko tayogoyi ina nke alimami an ganya ne an gasa hurunga kada kadara alimamin kuri hurun calle Allahu akubaru ta mesine mesi anyan hurun nkane anyan calle na hurunya ko ta bani a ne tsoro ta nanu ga angen alimami ga kota bani ya ne kadi an gina alamami iga n chukwu sambagan nisan baga-nkama an mutu kati hurungurunga an gina alamami ya ni kota su inda hulun kadi alamami nun nkari daga siga kama ka duwa udebere na duwa an tokoki a yi kota bani ina an suruta na nari duwa ungutan kakamma kullum benin unsawon intaleti salamata hulyaumin ala, ala, ala halita hada bayi mahammuru kibirai an da ke du 2 anna an nan mara junubu pobiran tento surunga haragu-haragu kinganya hu buru haka su kinganya allada buru haka sui wallahi yi allahi no koyogo wanongagan ne xei an ke ñanɗi joppa nani biɗi a ñagueni ba oooo gueni séri angama dugeta nebi nimɓe ngama dungeeta anke ñagedi joppa annga kara na toxo mais si bo daan kida yellaalagano kis wasallillahuma ala nabiina muhammad wa la alih wa asxabih ajmain maissi bo geɓe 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 a xabilaan geɓe gɓeɓe geɓe ñani an ga Allah allanan kisi simballai maganya hasan na yi an ganyar hasdana nan abane tanga man muguntusu an ni karana na junubu togo hitina kuta na man ta taguwar togo ne ken pasanɗe yana soro hiligaa grupe nu hili gaa anaɗaga kou garantena kenya hasande kaana kou tountea kempete hasanɗe hasanda hillanɗina kii akani huburukorkore keni serebe ga hasanɗini hakkilenɗa a kem pakire gedi kebirgatanni ahankeni nanti wajibi kenyagamaahale duna gilliya hari tougahe har tun gahe hai a ƙin dani ɗini da ke hasan da na ƙungu siribirgi hasana hasan da na bure ƙin nan kisi laghara kuta yin yi yi la'allagan ala ala ala'ahuma wa alihi wa asahabihi a jimahini allagan yamfanomara o ga da haka ta wani benin aganni ragano danga kenalanemanyayi wogedi katausua kengiroto setani akinu kuronanduwa alla ganno sondo muku kenudimeiti toŋunga tatahillqur'an wo snnati nabi sallwsalam alla ganno sutakunɗin qur'ana suru hungure farenunantcura fungure sere sumaka dunene engeri golli sud deɓera agamanati faren mini hajukeyi kafu kafu nani lagara tele iandanga haɓalan ka saran sikkasunteɗi sikkasunteɗi korondu allah ganno kandan ya rabbi